ku yi sacin ɗin Opera Media TV, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode. Ni ba abin da yake damuna da opera. Tun da ka zo gidan nan ba abin da kake ba ba sai dai su dafa su baka kaci. Ka kwanta kai bacci. Ba za ka koyi da ɗan uwanka ba? To me amfanin birnin ne baba? Baba kai ko? Wallahi kenan mai gida ba abin da ya iya. He dai ya ci? He bacci kaɗai. To amma daɗinta dai ai ni dai bana cin kwano 6 dai a kwana biyu ko? Mai gida? Na'am doma. Kamata ya wannan ɗan naka opera ka kai ma makocin mu shi. Sale mai saran ice? Shi fa gwanda ka kai shi ya je ya yo faskare dan ni ya fiye min da wannan zaman da yake mana a cikin gida ba shi da wani aikin yi sai cin tsiya. Shi kenan. Kai baka koyi da ɗan uwanka Shamsi? Kada ka koyi da ɗan uwanka mana. Haba. Gashi na kullum fita yake nemo. Kai na ya za in baro ƙauye ina faskare kuma in zo nan birni na a ce in faskare. Na ba ta saku ba wallahi. Duk ba haka ba mai gida. Zaunar da yi ya kamata ku yi. He ku tambaye ku ji wani irin sana'a yake so ya yi. Salamu alaikum. Ka ji aiki da hankali. Baba Audu, dama jira nake a zo gurin da za so samun yake min kaikayi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ana sallama da yar Hausa. Ke, dalilin da zauna da Allah. Wani bangan da ke wani bangan. Ka ce zuwa yi. Ina Alhaji Sani. Alhaji, an zo gurin Baba Audu. Dama jira nake a zuwan kadamin kusan irin sana'ar da zan fara. Yar Hauta. Yawwa. Alhaji Sani ya zo. Da kan minti 1 zuwa awa ko nawa zan lissafa sai ya biya. Ku yi sacin ɗin Opera Media TV, ku danna subscribe da ƙararrawa. Mun gode.